Arewa Zone Hausa TV, tashar al'umma. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode. Babban baba me fara taso min mi waƙar soyayya, mi waƙar soyayya. Shi hali zane mai son ka ba ya kyale ka, murmushin kauna kin min so ya kama ni. Wacce rai ke so gidansu ma na so, aurenta da ni farin ciki ya kama ni. Ki bana manar soyayya, rike mini dukkan sirri, da kallo ɗaya kin kalle ni a zuciya kin tasiri. Na hanzartan aure ki ke ɗinkin ya tsari, fitar da kalaman soyayya su suka zammin jari. A mata don siyo sai samsam babu kamar ki, na damƙa miki soyayya kar wata rana ki bar ni. Kar wata rana ki bar ni. Mai murna har zuciyata ta da rana more, da sassafe na kamo fara. Soyayya ta wane ke so zan tsara, a misali barin wata ayyana da zara. Renin so iyayenta sun ce sun yarda sun bani, tunda yarinyar na so na more. Oh, na warke. Ai shi so gaman jini ne, san bai ɗaukar wasa ne, sai ka bi shi ka kan gane. Ni ke ɗaya ne zaɓa, wanda ya sokin na san shi, zafi ƙunar garwashi, ke ce dukkan numfashi, san kiki bani na karɓa. Lissafi ya ƙare kan kya yanzu nake ta bayani, raina ya ɗau daɗi, wayo Allah ta zaɓe ni. Wayo Allah ta zaɓe ni, daɗi ya shiga rai ya zauna. Oh, taka rawa, so ya sai na ta rawa, ko na yi fushi da na tuno ta ba damuwa. An buge ni ban ji ba, mene ke faruwa? Yarinyar mai kyau ce, mu'amalar ta karatu ne, halinta mai kyau ne, Allah ka bai ita na more, wallahi na more.